hello, sayani. Wai waje ganye ne ko mene? Sayani tashi, ka tashi mana. Ka cukutumar ubanka sayani, tashi. Sayani. So ga masu bakin ka suna tattara anguwa fa, kwara ka sashi ka tattara ina ka kai ta kanka fa. Ran sai da goya ba za na ji tsoron ku ba. Ran sai da goya ba za na ji tsoron ku ba. Ran sai da goya dan auda ba zan bar ku ba. Ran sai da goya ba za na ji tsoron ku ba. Ya Allah kai kake mun komai ya Allah. Shiga kwance Allah ke yaye mun matsala. Ai dole na sa sunan ka ya Allah ya Allah. Kamar maraba nake dan litinin Allah zo ka bar sa dan litinin ya Allah wallahi barin ya ba. Kai ne kafar mu da yan siyasar ya Allah. Dan sa maka ba sa so su gamo maman shalla. Ran tsaye da wuya ɗan auda ba zan bar ku ba. Dan shan sholi shoye karen na daya. In kana so kuma ka samu roci karen na biyu. Amma in kana so ka sha kiɗan mu dan sabale. Dan zabarin soyayya na loya mai mata. Dan zabarin soyayya kulawa ba sa baka. Zabarin soyayya ana mai mata. Dan zabarin soyayya kulawa ba sa baka. Wallahi ba sai shegu ne irin burogo abu masu bakin kaya. Mamma nan tare ya ce kyanko ne doba. Na ji tsatsan ko zira'an ko sun ka daddoba. Sanya shaida a gare ko ba ku yin wanka. Kai idan ruwan wankan ne ba za ku samu ba. Sai ko be mu je rafe mu wanke ko. Sai mu coɗa ku soso da sabulun baba. Mai kare ja karan ka gaba kora ta tsanke. Assalamu alaikum ya'yan kutumar bure uba masu bakin kaya. Cin hanci naku, karɓar rashawa duk naku, zalunci naku, neman matan aure naku. Alabiya shugaba Singam, kafi karfin yan banga, jarumta naka, kwarjini naka, mai takalmin karfe. Sai kai majinin alade a hauka sule. Anya shi ma ba taɓa su sai wannan.